MD Family. Rabbi shi kadai ka taimako na ba shiga abin da ba ruwana. Arzikin kana wani ma zai tarar da ni a rayuwata ba ruwana. Zuciyar mutum takan yi ɗaci in aka yi mai rashin kawaici, don hakan yasa na kama kaina duk abin da zan nake azanci. Tun da Rabbi shi ka taimako na ba abin da zai saka ni kunci, kai ta kanka in ka damu dan ne za ka rusa kanka ba ruwana. Rabbi shi ka taimako na fahimci yanzu rayuwa du an mayar da hassada mayafi, kai kidan na zuciyarka kullum so kake a karya masu karfi. Baka bani baka amma za a bani ranka na ta zafi, wai kula fitin ka mai naima ne a ranka baka san gani na. Bai shiga abin da ba ruwana. Kai gwagwarmaya a rayuwa to sannu za ka samu dama. Masu tambayar ta ya ka girma in ka ji su kai irin ta kurma. Yanzu duniyar mu ce madubi wa kai wa sannuwa yayi ma. Masu san ku kori murmushi na ga wanda zai hana ni kwana ba ruwana. Sada na ce ragon azanci ko dai in ce rashin makama. Zan kiɗa na tashi masu bacci, masu barbada suna ta gulma. Ni da nai shiri na yaki zuci, kai ta tuntuɓe ina ta fama. Me yasa kake ta san gani na kife a kwance nai ta kirma. Wanda yayi ni tun ana mahaifa ya rubuta kaddarar gurina. Rabbi shi kadai ka taimako na. Ka so ni ko ka gini na san arzikin ka bai zuwa gurina. Ko ka bani ko na baka shi ma bai mun daɗin awa na kwana. Zuciyar ka kar ta ja ka zafin hassadar ka ranka yi ta kuna. Tambaya nake ko bani amsa ran mahassada ina ya kwana. Ban shiga abin da ba ruwana.